Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau na karatun littafi mai tsarki a cikin shekara guda, za mu yi karatu a cikin littafin Sarakuna ta biyu Sura 4 da 5 da 6. Bari mu yi karatu sannu a hankali tare. Matar wani daga cikin ƙungiyar annabawa da ya rasu ta kai kuka wurin Elisha ta ce, Maigidana bawanka, wato mijina, ya rasu, ka kuwa sani shi mai tsoron Ubangiji ne, amma wanda yake binsa bashi ya zo zai kwashe ‘ya'yana biyu su zama bayinsa. Sai Elisha ya ce mata, me zan yi miki? Ki faɗa mini abin da kike da shi a gida. Ta ce, ni dai ba ni da komai a cikin gidan, sai dai kurtun mai. Sa'an nan ya ce mata, ki tafi, ki yi aron tandaye da yawa daga maƙwabtanki waɗanda ba komai a ciki. Sa'an nan ki shiga ɗaki ke da ‘ya'yanki, ku rufe ƙofa, ki ɗura mai cikin tandayen nan duka bi da bi. Ta tashi daga wurinsa, ta tafi ta shiga ɗaki tare da ‘ya'yanta, ta rufe ƙofar. ‘Ya'yan suna kawo tandaye tana ɗurawa, da tandayen suka cika ta ce wa ɗanta, kawo mini wani tundu. Duk ɗan kuwa ya ce mata, ai ba saura, sai man ya janye. Sai ta koma ta faɗa wa annabi Elisha, shi kuwa ya ce mata, ki je ki sayar da man, ki biya bashin abin da ya ragu kuwa, ki ci ke da ‘ya'yanki. Wata rana Elisha ya wuce zuwa Shunem, inda wata mace take da zama, sai ta gayyace shi cin abinci. Don haka duk lokacin da ya bi ta wannan hanya, sai ya ratsa ta gidanta ya ci abinci. Sai ta ce wa mijinta, na gane wannan mutum adali ne, mutumin Allah, wanda kullum yakan wuce ta hanyar nan. Bari mu gina masa ɗan ɗaki a kan bene, mu sa masa gado da tebur da kujera da fitila, don duk sa'ad da ya zo ya sauka a wurin. Wata rana da Elisha ya zo ya shiga ɗakin ya huta, sai ya ce wa bawansa Gehazi, kirawo matan nan. Da ya kirawo ta, sai ta zo ta tsaya gabansa. Ya ce wa Gehazi, ka tambaye ta me take so in yi mata saboda dukkan wannan wahala da ta yi domin mu. Tana son yi mata magana da sarki ko da shugaban sojoji. Sai ta ce, ai, ina da dukkan abin da nake bukata a cikin jama'ata. Elisha ya ce, to, me za a yi mata? Sai Gehazi ya amsa ya ce, ai, ba ta da ɗa, mijinta kuwa tsoho ne. Sai ya ce, kirawo ta. Da ya kirawo ta, sai ta zo ta tsaya a ƙofar ɗakin. Elisha kuwa ya ce mata, baɗiwar haka za ki rungumi ɗa na kanki. Sai ta ce, a'a, ya shugabana mutumin Allah, kada fa ka yi mini ƙarya. Amma macen ta sami juna biyu ta kuwa haihu fa, ta haifi ɗa a daidai lokacin da Elisha ya faɗa mata. Da yaron ya yi girma, sai wata rana ya bi mahaifinsa gona zuwa wurin masu girbi. Sai ya ce wa mahaifinsa, wayyo kaina, kaina. Uban kuwa ya ce wa bawansa, ka ɗauke shi, ka kai shi wurin uwar. Da aka ɗauke shi, aka kai wa uwar, sai ya zauna a cinyar uwar har rana tsaka, sa'an nan ya rasu. Sai ta hau ta kwantar da shi a gadon annabi Elisha, sa'an nan ta rufe ƙofa ta fita. Sa'an nan ta aika a faɗa wa mijinta ta ce, ka aiko mini ɗaya daga cikin barori da jaki domin in tafi wurin annabi Elisha, zan komo da sauri. Sai ya ce, me ya sa za ki tafi wurinsa yau? Ai, yau ba amaryar wata ba ce, ba kuwa ranar Asabar ba ce. Ita kuwa ta ce, ba kome, kada ka damu. Amma ta yi wa jakin shimfiɗa, ta kuma ce wa baranta, yi ta kora mini jakin, kada ka sassauta, sai na faɗa maka. Sai ta kama hanya ta tafi wurin annabi Elisha a dutsen Karmel. Sa'ad da annabi Elisha ya ganta zuwa, sai ya ce wa Gehazi, wato bawansa, duba, ga bashunemiyan nan, ruga ka tarye ta, ka tambayi lafiyarta da ta mijinta da ta ɗanta. Ta amsa ta ce, lafiya kalau. Sa'ad da ta isa wurin annabi Elisha a kan dutsen, sai ta kama ƙafafunsa,
sai Gehazi ya zo zai ture ta, amma mutumin Allah ya ce masa kyale ta kurum, gama tana da bakin ciki kwarai, Ubangiji kuwa ya ɓoye mini abin. Matar ta ce masa, na roke ka ka bani ɗa ne? Ashe ban ce maka kada ka ruɗe ni ba? Elisha ya ce wa Gehazi, yi ɗamara, ka ɗauki sandana ka tafi, duk wanda ka gamu da shi kada ka gaishe shi, duk kuma wanda ya gaishe ka kada ka amsa. Ka tafi ka ɗora sandana a fuskan yaron. Sai macen ta ce, na rantse da Ubangiji da kai kuma, ba zan bar ka ba. Sai Elisha ya tashi ya bi ta, Gehazi kuma ya yi gaba, ya ɗora sanda a fuskan yaron amma ba motsi ko alamar rai. Saboda haka ya koma ya tari Elisha, ya faɗa masa yaron bai farka ba. Da Elisha ya kai ɗakin, ya ga yaron yana kwance matacce a gadonsa, sai ya shiga ya rufe kofa, daga shi sai yaron ya yi addu'a ga Ubangiji. Sa'an nan ya kwanta kan yaron, ya sa bakinsa a bakin yaron, ya sa idanunsa a idanun yaron, hannuwansa kuma a kan na yaron, ya miƙe jikinsa a kan yaron, sai jikin yaron ya yi ɗumi. Elisha ya tashi ya yi ta kai da komowa a cikin gidan. Sa'an nan ya sake hawa ɗakin ya miƙe a kan yaron, sai yaron ya yi atishawa har sau 7, yaron kuma ya buɗe idanu. Sai ya kira Gehazi ya ce, kirawo Bashunamiyar. Sai ya kirawo ta, da ta zo wurinsa ya ce, ki ɗauki ɗanki. Ta kuwa zo ta faɗi a gaban Elisha har ƙasa, sa'annan ta ɗauki ɗanta ta fita. Elisha kuwa ya koma Gilgal sa'ad da ake fama da yunwa a ƙasar. Sa'ad da ƙungiyar annabawa suke zaune a gabansa, sai ya ce wa baransa, ɗora babbar tukunya ka dafa wa annabawan nan fate-fate. Ɗaya daga cikinsu ya tafi Saura don ya samo ganyayen ci, sai ya ga yaɗon inabin jeji, ya ɗebo ‘ya'yan ya rungumo cike da hannu, ya zo ya yayyanka ya zuba a tukunyar abinci ba tare da sanin ko menene ba. Amma da suka ɗanɗana, sai suka tada murya suka ce, ya mutumin Allah, akwai dafi a cikin tukunyar nan, ba su iya cin abinci ba. Sai Elisha ya ce, to ku kawo gari. Aka kawo masa ya kuwa zuba garin a tukunyar. Sa'an nan ya ce, ku kwaso wa mutane, yanzu dai komai lafiya. Wani mutum ya zo daga Ba'al-Shalisha ya kawo wa annabi Elisha abinci na ‘ya'yan fari, da dunkule 20 na sha'ir da ɗanyun zarkakkun hatsi. Sai Elisha ya ce wa baransa ya ba ƙungiyar annabawa su ci. Amma baran ya ce, kaka zan raba wa mutum 100 wannan abinci? Elisha ya sake cewa, ka ba mutane su ci, gama Ubangiji ya ce za su ci har su bar saura. Sai ya ajiye shi a gabansu, suka ci suka kuwa bar saura kamar yadda Elisha ya faɗa. Na'aman kuwa shugaban sojojin sarkin Suriya, shi babba ne mai farin jini ƙwarai a wurin ubangidansa, domin ta wurinsa ne Ubangiji ya ba Suriyawa nasara. Shi mutum ne ƙaƙƙarfan jarumi, amma kuma kuturu ne. Daga cikin hare-haren da Suriyawa suke kaiwa, sai suka kama wata yarinya daga ƙasar Isra'ila, aka sa ta zama mai yi wa matar Na'aman aiki. Wata rana sai ta ce wa uwargijiyarta, da a ce Ubangijina yana tare da annabin nan wanda yake Samariya, da ya warkar da shi daga kuturtarsa. Na'aman kuwa ya tafi ya faɗa wa ubangidansa ya ce, ka ji abin da yarinyar nan ta ƙasar Isra'ila ta ce? Sai sarkin Suriya ya ce, ka tafi yanzu, zan aika wa sarkin Isra'ila da takarda. Na'aman kuwa ya ɗauki azurfa na talenti 10, zinariya kuma na shekel 6,000, da rigunan ado guda 10 ya kama hanya. Ya kai wa sarkin Isra'ila takardar wadda ta ce, sa'ad da wannan takarda ta sadu da kai, ka sani fa, ni ne na aiko barana Na'aman wurinka, domin ka warkar da shi daga kuturtarsa. Da sarkin Isra'ila ya karanta takardar, sai ya keta tufafinsa ya ce, ni Allah ne da zan kashe in rayar? Har mutumin nan zai aiko mini da cewa in warkar da mutum daga kuturtarsa? Ku duba fa, ku ga yadda yake nemana da faɗa. Amma sa'ad da Elisha annabin Allah ya ji cewa sarkin Isra'ila ya keta tufafinsa, sai ya aika wa sarki ya ce, me ya sa ka keta tufafinka? Bari ya zo wurina,
zai sani akwai annabi a Isra'ila. Na'aman kuwa da dawakansa da karusansa suka tafi suka tsaya a kofar gidan Elisha. Sai Elisha ya aiki manzo ya faɗa wa Na'aman ya tafi ya yi wanka a kogin Urdun sau 7. Naman jikinsa zai warke, zai tsarkaka. Amma Na'aman ya husata, ya yi tafiyarsa yana cewa, na yi tsammani zai fito ya zo wurina ne, ya tsaya, ya yi kira sunan Ubangiji Allahnsa, ya kaɗa hannuwansa a wurin kuturtar, ya warkar da ni. Ashe, kogin Abana da na Farfar, wato kogunan Dimashku, ba su fi dukkan ruwayen Isra'ila ba? Da ban yi wanka a cikinsu na tsarkaka ba? Ya juya ya yi tafiyarsa da fushi. Amma barorinsa suka je wurinsa suka ce, ranka ya daɗe, da a ce annabin ya umarce ka yi wani babban abu ne, ashe da ba ka yi ba? Balle wannan da yake ka tafi ka yi wanka ka tsarkaka? Sai ya tafi ya yi wanka har sau 7 a kogin Urdun bisa ga maganar annabin Allah. Sai naman jikinsa ya warke ya zama kamar na ƙaramin yaro, ya tsarkaka. Ya kuwa komo wurin annabi Elisha shi da jama'arsa duka. Ya zo ya tsaya a gabansa ya ce, yanzu na sani a duniya duka ba wani Allah banda na Isra'ila, saboda haka sai ka karɓi kyauta daga wurina. Amma Elisha ya ce, na rantse da Ubangiji wanda nake bauta masa, ba zan karɓi komai ba. Ya yi ta roƙonsa ya karɓa amma ya ƙi. Na'aman kuwa ya ce, da yake ka ƙi ka karɓa, ina roƙonka ka ba baranka lafton alfadari 2 na ƙasa, gama nan gaba baranka ba zai ƙara miƙa hadaya ta ƙonawa ko baiko ga wani gunki ba, sai dai Ubangiji. Sai dai Ubangiji ya gafarta mini lokacin da na bi sarki zuwa cikin haikalin Rimmon, gunkin Suriya, don ya yi sujada. Na gaskanta Ubangiji zai gafarta mini. Elisha kuwa ya ce masa, ka sauka lafiya. Na'aman ya tafi. Amma tun Na'aman bai yi nisa ba, sai Gehazi baran Elisha ya ce, duba mai gidana ya bar Na'aman Basuriyen nan ya tafi, bai karɓi komai daga cikin abin da ya kawo masa ba. Na rantse da Ubangiji zan sheka a guje in bi shi in karɓi wani abu daga gare shi. Gehazi kuwa ya bi bayan Na'aman. Da Na'aman ya ga wani yana biye da shi a guje, sai ya sauka daga karusarsa ya juya ya tarye shi ya ce, in ce ko lafiya? Gehazi ya ce, lafiya kalau, mai gidana ne ya aiko ni faɗa maka. Yanzu waɗansu samari 2 daga ƙungiyar annabawa suka zo wurinsa daga ƙasar tudu ta Efraimu. Yana roƙonka ka ba ni talenti 1 na azurfa da rigunan ado guda 2 in kai masa. Na'aman kuwa ya ce, in ka yarda ka karɓi talenti 2 na azurfa. Ya kirga su ya ɗaura kashi 2, da kuma rigunan ado masu kyau ya ɗora wa barorinsa 2, ya umarce su su kai wa Gehazi har gida. Sa'ad da Gehazi ya kai tudu, sai ya karɓi kayan daga hannunsa ya ajiye a gida. Sa'annan ya sallame su suka tafi. Sai ya shiga ya tsaya a gaban Elisha. Elisha kuwa ya tambaye shi, ina ka tafi Gehazi? Sai ya ce, ranka ya daɗe, ban tafi ko ina ba. Amma Elisha ya ce masa, ashe ba ina tare da kai a ruhu ba, sa'ad da mutumin ya juyo daga karusarsa don ya tarye ka? Wannan shi ne lokacin karɓar kuɗi, da riguna, da gonaki na zaitun, da na inabi, da tumaki, da shanu, da barori mata da maza. Saboda haka kuturtar Na'aman za ta kama ka, kai da zuriyarka har abada. Haka kuwa ya fita a wurinsa kuturu, fari fat kamar auduga. Ƙungiyar annabawa da suke a hannun Elisha suka kawo masa kuka suka ce, gashi wurin da muke zaune ya yi mana kaɗan. Ka ba mu izini mu tafi kogin Urdun domin mu saro gumagumai a can, mu ƙara wa kanmu wurin zama. Sai ya ce, ku tafi. Ɗaya daga cikinsu kuwa ya ce, in ka yarda, ka tafi tare da mu. Elisha kuwa ya yarda ya ce, to mu tafi. Ya kuwa tafi tare da su. Sa'ad da suka isa Urdun, suka sassare itatuwa. Amma sa'ad da ɗaya daga cikinsu yake saran wani gungume, sai ruwan gatarinsa ya kwaɓe ya faɗa a ruwa. Sai ya yi ihu ya ce, wayyo mai gida, me zan yi? Abin aro ne. Sa'annan Elisha ya ce, daidai ina ya faɗa? Da ya nuna masa wurin, sai ya karye tsumagiya
ya jefa a wurin, ya sa ruwan gatarin ya taso bisa kan ruwan. Sa'annan ya ce ɗauko, sai mutumin ya miƙa hannu ya ɗauka. Wata rana sa'ad da sarkin Suriya yake yaƙi da Isra'ila, sai ya shawarci fadawansa suka zaɓi wurin da za su kafa sansani. Amma Elisha ya aika wa sarkin Isra'ila ya ce, ka yi hankali, kada ka wuce wuri kaza, gama Suriyawa suna gangarawa zuwa can. Sarkin Isra'ila kuwa ya aika zuwa wurin da Elisha ya faɗa masa, da haka ya rika faɗakar da shi har ya ceci kansa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Zuciyar sarkin Suriya kuwa ta ɓaci kwarai a kan wannan al'amari, don haka ya kirawo fadawansa ya ce musu, wane ne wannan da yake cikinmu yana goyo bayan sarkin Isra'ila? Ɗaya daga cikin fadawan ya ce, a'a, ranka ya daɗe sarki, ai annabi Elisha ne wanda yake cikin Isra'ila yake faɗa wa sarkin Isra'ila maganar da kake faɗa a ɗakin kwananka. Sai ya ce, ku tafi ku ga inda yake don in aika a kamo shi. Aka faɗa masa cewa a Dotan yake. Sai ya aika da dawakai da karusai da sojoji da yawa. Suka tafi da dare suka kewaye garin. Dabaran annabi Elisha ya tashi da sassafe, ya fita waje sai ya ga sojoji da dawakai da karusai sun kewaye gari. Sai baran ya ce, wayyo mai gidana, me za mu yi? Elisha kuwa ya ce masa, kada ka ji tsoro, gama waɗanda suke tare da mu sun fi waɗanda suke tare da su. Sa'annan Elisha ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, ka buɗe idanunsa ya gani. Ubangiji kuwa ya buɗe idanun saurayin, sai ga dutsen cike da dawakai da karusan wuta kewaye da Elisha. Da Suriyawa suka gangaro wurinsa, sai Elisha ya yi addu'a ga Ubangiji ya ce, ina roƙonka, ka bugi mutanen nan da makanta. Ubangiji kuwa ya buge su da makanta bisa ga addu'ar Elisha. Sa'annan Elisha ya ce musu, wannan ba ita ce hanyar ba, ba kuma gari kenan ba. Ku bi ni kuwa in kai ku wurin mutumin da kuke nema. Sai ya kai su Samariya. Da shigar su Samariya, sai Elisha ya ce, ya Ubangiji, ka buɗe idanun mutanen nan su gani. Ubangiji kuwa ya buɗe idanunsu, suka gani ashe suna tsakiyar Samariya. Da sarkin Isra'ila ya gansu, sai ya ce wa Elisha, ya mai girma, in karkashe su? In karkashe su? Amma Elisha ya ce, ba za ka karkashe su ba, ba za ka karkashe waɗanda ba kai ka kama su ta wurin takobinka ko bakanka ba. Ka ba su abinci da ruwa su ci su sha, su koma wurin shugabansu. Sai ya shirya musu babban liyafa. Sa'ad da suka ci suka sha, sai ya sallame su. Suka koma wurin shugabansu su. Suriyawa kuwa ba su ƙara kai wa ƙasar Isra'ila hari ba. Bayan wannan kuwa, Ben-Hadad sarkin Suriya ya tattaro sojojinsa duka, ya haura ya kewaye Samariya da yaƙi. Aka yi yunwa mai tsanani a Samariya a lokacin da aka kewaye ta da yaƙi, har aka rika sayar da kan jaki a bakin shekel 80, an kuma sayar da rubu'in mudu na kashin kurciya a bakin shekel 5. Sa'ad da sarkin Isra'ila yake wucewa ta kan garin birni, sai wata mace ta yi masa kuka ta ce, ka yi taimako, ran sarki ya daɗe. Sai shi kuwa ya ce, idan Ubangiji bai taimake ki ba, kaka zan yi ni in taimake ki? Idan da alkama ne ko kuwa ina da ruwan inabi, me yake damunki? Sai ta amsa ta ce, wannan mace ce ta ce mini in kawo ɗana mu ci yau, gobe kuma mu ci nata. Sai muka dafa ɗana muka cinye, kashegari kuwa na ce mata ta kawo ɗanta mu ci, amma sai ta ɓoye shi. Haka yunwa ya yi? Da sarki ya ji maganar macen, sai ya keta tufafinsa sa'ad da yake wucewa ta kan garin birni. Sai mutane suka gane ashe yana saye da rigar makoki a ciki. Ya ce, Allah ya yi mini hukunci mai tsanani idan ban fille kan Elisha ɗan Shafat yau ba. Elisha kuwa yana zaune a gidansa, dattawa kuma suna zaune tare da shi. Sai sarki ya aiki mutum, amma kafin mutumin ya isa, sai Elisha ya ce wa dattawan, kun ga yadda mai kisan kan nan
ya aiko don a fille mini kai. Idan mutumin ya zo, sai ku rufe ƙofar, ku riƙe ta da ƙarfi, ba da jimawa ba sarki zai bi bayansa. Yana magana da su kenan, sai sarki ya iso ya ce, wannan masifa daga wurin Ubangiji ta fito, don me zan ƙara jiran Ubangiji kuma? To jama'a, wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. Karatu yana da ɗan tsawo, amma labarun yana da ƙayatarwa. To, in Allah bai bayyana ba za mu ci gaba gobe. Allah sa kuma gobe ya zama labari mai ƙayatarwa haka. A kusan kullum dai, in Allah bai bayyana ba yanda muke cewa za mu ci gaba. Amma kamin nan, sunana Lami Wamdiwa Gonar Almasihu nake cewa mu kwana lafiya.